Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, wannan bidiyon idan yanzu ka fara kallo, to ka sani bidiyo ne na Hausawa wato mazauna kudu kuma mazauna garin Ekpoma da ke jihar Edo. Wato Hausawa mazauna Ekpoma wanda suke a wato jihar Edo sun yi abun a zo a yaba. Da haka shi yasa Alhaji Ibrahim Zayyanu da aka fi sani da Babangida, sarkin Hausawan Ekpoma, ya ce a yi masu godiya wa'innan Hausawa bisa namijin ƙoƙari da kishi da kuma tunani da hangen nesa da suka yi wato don farfaɗo da masarauta wato ta Hausawa da suke a garin wato Ekpoma da ke nan jihar Edo. Alhamdulillahi daga farko Alhaji Ibrahim Zayyanu wato Babangida, sarkin Hausawa wannan gari na Ekpoma, yana miƙa dubun gaisuwa na farko daga wato Alhaji Bawa Umar, wanda yake shugaba na farko a tafiya wato in ce APC wato Arewa Leader Edo Central District. Kamar yadda kuka sani Hausawa da suke zanne a cikin garin Ekpoma, to albishirinku. Wannan mulki na wato Senator Monday Okpebholo, insha Allahu za a amfana da shi a wannan karon. Alhaji Bawa Umar wurin iya kokari da struggle da yi da shi da sauran shugabanninmu a wato na jiha, wasu irin su Alhaji Badamasi Sale da sauran manya-manyan jigajigai da shi kai na APC chairman na Arewa gaba ɗaya, muna godiya sosai bisa wannan kokari wato naku na ganin cewa wato an ba gwamna shawarar da ya dace. Wannan ni shahidi ne, shekaran jiya gwamna ya bamu lokaci ya tattauna da al'umma mazauna Arewa a cikin garin Oromi don ya ji yanzu menene kalubale. Akwai wani abu da ke damun Hausawa kuma me suke so. To alhamdulillahi mun ji daɗi kuma muna godiya ga gwamna da wannan dama da ya bamu, kuma ita ce dama ta farko da Hausawa na wannan yanki suka samu. Amma dai kamar yadda na faɗa muku, wannan bidiyo ɗin Hausawa mazauna garin Ekpoma a jihar Edo, bidiyon ku ne domin saboda sarkin Hausawa Alhaji Ibrahim Zayyanu, kamar yadda kuka sani, wasu sun san shi wasu ba su san shi ba. Kuma a bidiyo na gaba in Allah ya yarda za mu kawo muku cikakken fira tare da shi, ya kuma mu aza muku hotonsa idan bai samu lokaci ba, don kowa ya gan shi ga fuskar shi kuma ya fahimce shi ya gane shi. Wannan sarki shi ya ce a yi maku gaisuwa da kuma wato jinjina, kuma yana godiya a bisa namijin ƙoƙari da kun kai na wurin haɗa kai don ganin cewa an farfaɗo da masarauta. Wannan ba ƙaramin tunani ba ne. Da haka Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi a madadin sarki. Muna godiya ga shugaba wato Alhaji Bawa Umar, wato ganin yadda ya jajirce ya tabbatar da wato abin da mutane sun ka fi so kuma sun ka rinjaye a kai ne. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma adalci irin wannan a shugabanci gaskiya shi yake sa shugabanci ya ɗore, shugaba ya yi kwarjini da farin jini ga jama'a. Don haka muna fatar Allah ya ci gaba da ba da nasarori. A yau zaman da an kai wato 'yan Angara, akwai wata kasuwa da ake ce ma Angara, wanda suka sani sun sani. To gaskiya yau sun baza capacity, domin su ne dai number one a list ɗina waɗanda sun ka nuna mana capacity na raising ɗin kuɗi har naira 100,000. Bayan su kasuwanni da dama sun biyo baya na ganin cewa lalle masarauta ba za ta mutu ba kamar yadda wasu suke guri. To alhamdulillahi Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Bayan 'yan Angara, Hausa Quarters a ƙarƙashin jagorancin chairman wato Alhaji Musa, su ma sun kawo nasu, kuma Mopol Junction Market a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ya'u, su ma yau ɗin nan da nake magana da ku a mitin ɗin da an ka tattauna an ka zauna, su ma sun samu kawo nasu gudunmawa. Sai wato Mahota da take a cikin garin Ekpoma a Ogomele,
wato 'yan suya kenan, su ma sun kawo tasu gudunmawar. Sai kuma wato kasuwar Bala, wato can a Uke, kowa wanda suke mazauna a Eboma kun san wato kasuwar. Su ma sun kawo nasu, alhamdulillahi muna muku wato addu'a Allah ya saka mu kowa da alkhairi. New Market a ƙarƙashin shagoranci Alhaji Isa Salihu su ma sun kawo nasu. To gaskiya alhamdulillahi ni dai kusan in ce an tashi kaina. Wannan karon Eboma gaskiya kuma Hausawa mazauna kudu su tsaya su yi tunani na ganin cewa masarautarsu tana so ta rushe, ko kuma ana so a rushe ta, su yi wani nazari na cewa ya kamata su farfado da masarautar, a dawo mata da kimarta ga idon jama'a da kuma hukumomi. To wannan gaskiya ba ƙaramin lissafi ba ne. Don haka muna godiya, Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode a madadin sarkin Hausawa Alhaji Ibrahim Zayyanu Babangida. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sai kuma wani lokaci idan kun ji mu da ƙarin bayani da kuma sauran kasuwannin da na rage su kawo, wanda muna expecting ɗin gobe kasuwar Uhele a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Buba, da kuma kasuwar Europe a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Mai Yama. Duka muna expecting ɗin Allah cikin daren nan ko kuma gobe da safe in Allah ya yarda. Don haka ni yanzu zan tattara kayana gaba ɗai in koma Eboma da zama. Muna godiya sosai. Sarki ya gaishe ku.